Assalamu alaikum. A wannan rana zauna mana yanda za mu bi course ɗinmu na Hausa Affiliate Success Formula da ba ma wannan course ɗin ba da duk wani course na wanda suke Telegram yanda za ka bi su da yanda za ka duba su. Wannan shi ne abin da zan nuna mana a wannan class ɗin. Duk wani course wanda suke a Telegram, da farko yanzu kamar wannan course ɗin na Hausa Affiliate Success Formula ga abin daga yanda za ka bi shi. Ka ga a nan ga inda aka rubuta 01 Mindset Building, in ka gama shi ga 02 Money Making, ga Product Creation 03, ga 04 Affiliate Marketing. Haka komai yake. Na haka za ka dinga bi kowanne ka fara shi a jere, kar ka fara shi daga sama, ka fara shi a jere. In ka gama da Mindset Building, ka shiga Money and Concept, ka shiga Product Creation, ka shiga Lead Generation, sai ka shiga Seller and Other Affiliate. Haka za ka bi shi continuously har ka kammala. Menene a cikin wannan course ɗin? Me wannan course ɗin ya ƙunsa? Shi ne abu da zan mana bayani a yau. Menene yake cikin wannan course na Hausa Affiliate Success Formula? Wanda idan muka biyo daga Module 1 a nan Mindset Mastery. Wannan Mindset Mastery a nan za ka koyi yanda za ka yi nasara a kowane irin kasuwanci, da abin da ya kamata ka fara sani game da nasara a kowane irin kasuwanci, da imanin da ya kamata ka fara yi game da nasara a kowane irin kasuwanci. Wannan shi ne matakin farko na samun nasara a kowane irin kasuwanci. A nan za ka san ginshiƙai da rukunai da ya kamata ka sani domin ka yi nasara a kowane irin kasuwanci a Mindset Building. Idan ka gama shi, sai ka shiga Money and Value Concept. Menene money, menene value? A nan za ka san ma menene kuɗi da kuma yanda za ka generating kuɗi masu yawa, wanda a wannan Module 2 a nan za ka koyi wannan. In ka gama Module 2 sai kuma ka tafi Product and Affiliate. Nan za ka san menene product, a nan za ka san menene affiliate. In ka gama shi sai kuma ka san product, ka san yadda za ka creating product, ka san yadda za ka creating offer. Sai kuma ka tafi abu na huɗu, shi ne Affiliate Marketing. A nan za ka san menene Affiliate Marketing da yanda za ka yi Affiliate Marketing. Sai kuma daga shi sai ka tafi Module na 5. Ina Module na 5? Shi ne Seller. A Seller me za ka yi? A Seller ka ga ga darasin. Za ka koyi yanda za ka yi sign up a Seller account ɗinka, inda za ka yi verifying email address ɗinka, inda za ka yi adding bank detail ɗinka da za a dinga biyan ka, yanda za ka yi accessing Seller dashboard ɗinka, yanda za ka samu Seller unique affiliate link ɗinka, da komai da komai da kake buƙata ka sani game da Affiliate Marketing a Seller. A wannan module ɗin za ka koye shi. Idan ka gama da wannan module ɗin na Seller, sai ka tafi Module na 6. Ina Module 6, sai ka tafi Lead Generation. Menene Lead Generation? Za ka fara sanin ma menene Lead Generation. Lead Generation shi ne samun mutane. A nan za ka san hanyar samun lead, hanyar samun mutane. A nan za ka koyi yanda za ka iya cika WhatsApp group da mutum 100, da mutum 1000 nake so na ce. Yanda za ka cika WhatsApp group daga 0 zuwa mutum 1000 ba tare da ka biya ad ba. Da yanda za ka yi strategically komai da komai na lead generation, a nan za ka koye shi. Ka gani ga hanyoyin samun lead part 1, part 2, a nan za ka koyi lead generation. In ka koyi lead generation, daga nan ka fara samun closer. Ka san menene kasuwancin, ya kasuwancin yake, ka koyi yanda za ka samu mutane a kasuwancin. Sai ka koyi abu na gaba, content creation, yanda za ka creating content da za ka ɗora a social media wanda zai ƙara haifar ma da trust a ganka as an authority domin ka samu more sales. Idan ka koyi content creation, wanda shi ma yana daga under lead generation, sai kuma ka tafi ka koyi abu na 8, wannan graphic and AI design. Za ka koyi yanda za ka yi amfani da graphic design, yanda za ka yi logo, yanda za ka yi flyer da Canva da ire-iren wannan. AI design, yanda za ka yi design da AI, yanda za ka yi design da Gemini, yanda za ka yi design da ChatGPT, Microsoft Bing da sauransu. Duk za ka koya a wannan course. Sannan video editing, ka gani, ka ga introduction to Canva da yadda za ka yi design da Canva, yadda za ka samu kowane irin prompt, yadda za ka iya kowane irin hoto, logo ko flyer in 3 minutes.
Wannan yana daga abin da za ka koya a graphic design. Sai ka tafi video editing, yadda za ka haɗa product advert, introduction to UCOD. Nan za ka san anan nema introduction zuwa UCOD application. Nan za ka editing da wayarka. Sannan in ka gama wannan module na tara, sai ka tafi Facebook ads, yadda aka generating lead mutane ta hanyar Facebook ads. Yadda za ka yi rolling Facebook ad effectively ta yadda za ka iya cika WhatsApp da mutum 1000 ba tare da ka yi spending mai yawa ba. Duka da abin da yake da alaƙa da Facebook ads a nan za ka koye shi. In ka gama wannan, sai kuma sales and funnel conversion. Nan za ka san menene sales funnel, menene WhatsApp funnel, example, how successful marketers set their funnel. A nan duk mun nuna mana yadda successful marketers suke saita funnel ɗinsu. Idan an ce funnel ko sales funnel, akwai hanyar da customer yake bi daga bai san ka ba zuwa ya sai product ɗinka. Kamar misali masu sai da turare, in ka kalla za ka ga suna zuwa majalisa su dinga dangwalowa suna shafa wa mutane. Wannan kamar shine sales funnel da yake bi ya siyarwa da wanda bai sani ba. To kai ma as a digital marketer, akwai wasu funnel da kake bi ka siyarwa da mutane product ɗinka, wanda shine abin da za ka koya a nan. Wannan ka ga darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan sai ya san yadda za ka yi organizing WhatsApp ɗinka, ka sai da komai da kake komai, either physical product ko digital product online. Idan ka koyi wannan sales funnel a module 11, sai ka tafi module 12. A nan za ka koyi WhatsApp marketing. Shi kuma shine zai nuna ma yadda za ka amfani da WhatsApp effectively gurin kasuwanci. Idan ka koyi WhatsApp marketing, ka koyi yanzu ilimai masu yawa. A nan za ka koyi yadda za ka yi creation offer. Offer shi zai haifar ma da sales mai yawa. A nan za ka koyi yadda za ka yi conversion. In ka koyi yadda za ka yi conversion, za ka iya samun miliyan 1 a wata. Saboda in kai class, a ce misali kana promoting abin 10,000, kai class da mutum 1000, in aka samu mutum 100 suka siya, ka samu miliyan. Offer creation and conversion shi zai koya ma yadda za ka yi daga wannan class, WhatsApp class ɗin kai ya zama shirme. Ya za ka converting ɗin mutane ka samu wannan kuɗin. A nan za ka koyi wannan secret ɗin. Duka sirrin affiliate marketing a nan yake. Shi ma wannan course ne mai zaman kansa. Duk na baka shi a wannan farashin. Kuma duk na tattara ma shi duka a guri guda. Naka wannan duka na game ma goma ta arziki. Sai ka tsaya kawai na aikinka, ka tsaya ka bi ka iya. Bayan offer sai kuma follow up and sales closing. Yadda za ka yi follow up, yadda za ka yi handling objection, yadda za ka yi closing sales. Shine abu na 14 da module na 14 daga cikin waɗannan module na wannan course. Sannan in ka gama wannan module ɗin na 14, akwai module na 15, wanda shi kuma module ɗin shine bonus and promotional material. A nan za ka ga duka bonuses ɗinka da kuma promotional material na wannan course. Da bonus da promotional material ɗinka duka a nan ne za ka gan su. Komai da komai, da copy ɗinka da za ka yi amfani da shi gurin WhatsApp class ɗinka, da komai da yadda za ka tsara shi, da komai duka anan, da wasu bonuses ɗin duka anan na tsara su. Wannan shine game da yadda wannan course ɗin yake. Sannan kuma kowace folder da lamba a cikinta a jere za ka dinga bi, daga number 1, number 2, number 3, number 4, kar kai rushing. Kowane ɓangare na wannan course yana taimakon juna. Sai ka koyi yadda za ka yi generating lead, sannan za ka koyi yadda za ka saita WhatsApp funnel ɗinka. Sai ka koyi yadda za ka saita funnel ɗinka, sannan za ka koyi yadda za ka yi Facebook ads, sannan za ka koyi yadda za ka yi WhatsApp marketing, sannan ka koyi yadda za ka yi creating offer, sannan ka yi closing sales. Duka da haka wannan course a jere yake. Kowane ɓangare yana ƙarfafa wani ɓangare. Ba course ne za ka yi skipping ba. Kuma wannan course ba dan ni na yi shi ba, zan iya cewa a Afirka a yanzu, musamman wanda suke jin yaren Hausa, babu wani course na affiliate marketing da zai nuna ma strategically yadda za ka samu kuɗi da affiliate marketing, kuma yi bayani dalla-dalla da za ka fahimta, kuma ya kawo steps da hanyoyi waɗanda suke ingantattu, nagartattu kamar wannan course ɗin. Don haka babu wani course da za ka yi promoting ka samu lada, kuma ƙaruwar lada, kuma ka samu kuɗi kamar wannan course ɗin. Naku har kullum Umar Deji nake cewa ma'assalam.
mu haɗu a darasi na gaba. Sannan kafin ƙarƙare, wannan course ba course ne wanda in ka mallake shi za ka ce a sati ɗaya ka gama shi ba. A'a, ka tsaya mafi ƙaranci kai masa wata guda kana yi. Abin da za ka koya na ƙarshe za ka iya ka koyi Facebook Ads, ka yi aƙalla wata guda kana yi. Sannan ka saita komai, sannan duk sanda za ka yi closing sales ko duk sanda za ka ba da offer a class ɗinka, za ka iya ƙara kallon bidiyon da ne game da offer creation. Wannan zai ƙara taimaka maka. Kalli bidiyon da ne akan yadda za ka yi follow up da yadda za ka yi handling objection. Wannan zai taimaka maka ka closing sales. Bidiyo ne wanda za ka dinga kalla kai ta kalla. Sannan daga wani gaba muhimmi da ya kamata in gaya mana, tunda wannan course yana Telegram komai da komai kamar da nuna mana, ya za a yi ya zama kowane lokaci yana wayarka. Wannan shine abu na ƙarshe da zan nuna mana. A nan idan muka shiga settings, under settings mu shiga data and storage. Idan muka shiga data and storage, wannan save to gallery, duk da wannan channel ɗin a private ba zai save ba. Ina wannan bara mu ga storage usage. Nan za ka shiga auto remove chat media, private chat nan mai da shi ne ba, group chat mai da shi ne ba, channel mai da shi ne ba. Wannan idan ka mai da waɗannan settings ɗin ne ba, to duk sanda ka sauke wani bidiyo ka downloading bidiyo daga training group ɗinka, zai zama bidiyon yana wayarka. Duk sanda ka shiga kawai WhatsApp ko Telegram ɗinka, za ka kalli wannan bidiyon ba tare da sai ka sake downloading ba. Wannan shine yanda za ka yi wannan. Sannan maximum, wannan da shine kawai dai a taƙaice. Naku har kullum Umar Deji nake cewa ma'assalam. Wanda da yake da tambaya ko bai fahimta ba zai iya yi min magana a DM. Na gode.